alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu gani masu kallo a Najeriya, a duka duniya, a Sudan. Mu ne in Sudan, in Wulatanir al-Abed or White Nile State, Madina Rabak City. Za mu gabata muku da mu ne in IWA. IWA ita ce wadda take nufi International Waha Actors. Zan gabatar muku da ni, sunana Abdushakur Awad Yahya Adam, wanda kun fi sani da A Shakur A Yahya, ko ku ce AAY, dan ina rafin ne shine ake ce min AAY a yan rapper. Ga su Nasir M Saleh, kuna ganin su anan, kuma ga Abdulkadir, kuma ga su Ali Hussein, ga su Yusuf Muhammad, ga su Ebos Kesiri wanda ke editor, kuma ga su Alfateh da Hussein. Duk su ne dai akwai muna nan a Sudan a cikin rawar, muna acting da waƙoƙi da dramomi duka muna yi. To kuma muna rawa, muna koyawa, muna komi da komi. Za ku gane mu a IWA TV, ko a YouTube, a Facebook, a Twitter, a Instagram, duka za ku gane mu. To yanzu zan muku barka da sallah a safe idi, kuma zan muku gaisuwa yan uwa a Najeriya, yan uwa a Saudiya, a America, a Europa, a ko'ina ma ga duniya duka ina muku gaisuwa. Ni ya shigo da Yahya dan Sudan. Hausa Film Sudan National, muna son gabatar muku da mu in IWA, muna cikin Rabak City, kuma ina fatan duka wanda suke Hausa Film Sudan National su aiko muna nasu gurbat ko bands, don muna son mu gane da yin Amshoka, da yin Bar Sudan, da yin Khartoum, da yin Kosti, da yin Jamazin Bidani, su Yusuf. Duk muna so ku aiko mana abin da kuka yi sabi, kuma muna so ya zama wannan kungiya ta mu ta Hausa Film Sudan National, muna so mu zama hannunmu guda, don saboda mu yi abunan gaba babban abu a Sudan. Mu fito ma in Najeriya, mu gaya musu mu in Sudan muna nan, kuma muna alfahari da su, kuma su ma suna alfahari da mu. International Waha Actors, za ka iya muna subscribe a YouTube, za ka iya ganin mu, za ka iya rubuta IWA TV, ko ka rubuta International Waha Actors, ko ka rubuta IWA Sudanese Hausa TV. To na barku lafiya.